bai Allah dai kuran waya yi tafiya ka aike ni ne to rashin kunya zaki bin wannan wani irin abu ne kawai ina tafiya zaka zo ka sha gaba na ka tsaye da ni akan hanya ke na ga wani miki bari bayane ina magana kina wani kallo na sama da ƙasa ke ta ba sauro da koda ba ni ba kula sarki wallahi ku tobe da Allah daga naki daga makaranta okay firamare yake zuwa ko nursery jami'a nake yi okay ke san me zai faru ba kuma ne yasa na tare ki ba illa naga ki yan makaranta ce a matsayin ki da yan makaranta ya kamata ki rinka zuwa ta karshen aji in gane shi ne nace wurin kawo miki tallan abin da nake sayarwa in kika sayan Allah da kwakwalwar ta ƙara budewa kin gane ta fresh ta neatness ki sabga ki babu ruwanki da kowa babu ruwanki da sata masa ka faɗi uzurinka idan ba ka da magana da ni zan wuce ta wiwi ce ta bar wiwi saka mai gida tsalle lallai ma mutumin nan ka raina ni za ka kalla ka ce in siyi tabar wiwi Allah ya kiyaye taimaka miki ba zan yi ba to da kai da masu shan gabaki ɗaya Allah ya shirye ku ni za ka kalla saboda ka raina ni kaga na yi maka kala da masu shan wiwi kai wannan kamata ya ka koma makaranta ka je ka zauna a kilas ba wai ka ɗauki taba kana tallanta ba ai Allah na yi digiri a kai so 10 digiri a kaina diploma a kaina abin da zan yi da makarantar boko na yi admission da English da turanci ban samu bane yasa na je zuwa makarantar boko amma kin yi wa kan gije ki yalla to ba sai ka koma makarantar ka ci gaba da gwadawa ba anti daman abin da yasa na zo saboda yanzu in ga yanayin yadda zaman naku yake sannan kuma dama ina son mu yi magana da ke kin ga dai yake yanzu Allah ya taimake ki Allah ya suturta ki kin ya aure duk wani mutuncin ki darajar ki kima ki ta fiye da da to dan Allah kar ki ba mu kunya ki rike mijinki sau da kafa sannan duk abin da ya umarce ki ki yi muddin bai saba addinin musulunci ba yawwa shine wannan maganar shikenan anti insha Allah zan kiyaye kuma na ji daɗi sosai anti Allah ubangiji ya ƙara haɗa kanmu Allah ya bar zumunci to anti dama akwai wani magana da nake so na faɗa miki akwai wata ƙawata da take wani sana'a to kuma mun kai ƙarshe da ita ta ce insha Allah za ta ɗora ni akan hanya to kun san halin ƙawaye ki kula sosai sannan sai kin fuskanci wace iriyar sana'a ce take so ta dora ki akai saboda kar ta zo ta dora ki a gurguwar hanyar da bai ta bace kuma ki nemi shawaran mijinki dan duk sana'ar da zaki in dai har ya baki dama to alhamdulillah mu ma sai dai mu miki addu'a akan Allah ya daukaka ki to shikenan anti dama yanda muka kai karshe da ita shine zan yi shawara da shi idan ya dawo duk abin da muka tattauna da shi to zan neme ta to masha Allah hakan za a yi da ya saba abin da ya fi alkhairi to a da anta na gode ya gidan wallahi kowa da masha Allah bari mu tashi ko ina ogan ne wallahi ga baya nan ya akwai shegiyar ne akwai shegiyar me cajin ma Allah shi yasa ai gaba ɗaya ba da inda nake siyan abin da zan murza in sha ji hankali na ya kwanta in ba nan wajen ba dauko min murji abin dauko maka gaskiya ne to yanzu abin da za a yi zan wuce a'a ban gane za ka wuce ba ina kuɗi na yau na tashi gari a wani yanayi ba da ko sisi amma idan na zo gobe zan hada da wannan kudin ba oga kaga ka bai kuɗi na ba ruwa na da wani regular customer oga na daban ni daban in za ka ban kuɗi na ka ban kuɗi na ba sani ba sabo ni ba regular customer ne fa ba sani ba yau da gobe sai Allah ba ban san shi ba ka ban kuɗi na yanzu ke daga fara yar sana'an nan an taimaka miki an ɗauko ki dan ki ci arziki ke ma idan ki ya soye kina nuna mutane rashin kunya ko to ai barka ji ai da ma abun haka yake in mutum ko ya koya maka abu sai ka zo ka ga kafi shi iyawa dan haka ban kuɗi na karfi ya ci inda yanda za a yi akwata ke ba ni da kunya zan iya zagewa ni mu da ku da ke dan nayi dan bala mace ba wani abu bane na waje to ai
kuma yanda baka da ita in ka ce zaka zubar ni ma zubarwa to na karba ba zan bayar ba karfi ya zo ya kwata ban kuɗi ke ga fitsararriya ko ke ga yar marasa kunya ni da ki dinga zarewa ido ka ban kuɗi na zaki nuna min manyan ido ne ni ma ido na kalle su dara to ka ban kuɗi na ko wuyu to ba za a bayar ba bari ka je kamar yadda kai ka zubar ni ma zan iya zubar da rigar rashin mutunci a nan madafin idan kana takama kana ji da rashin kunya ni ma ina ji da ita kar ka gani mace ce za ka ce wai ka ce za mu da ku da kai ni ma wallahi kashi ɗaya nake da shi za mu iya dandan a gurin nan don haka ka ban kuɗi na ka ƙara motar ka mai ok shi yasa kana so ka bar gurin ai shi ma ugan za mu yi ta da shi yake yana sane ya aje gidan ki dinga mana rashin mutunci kenan za ki koran masa kwastomomi aikin banza aikin wofi in ga tsiyarki in ga 500 ce canjin ma ba na so matsiyaci ɗan renin waye da kana da kuɗin kana sha da na da kuɗin zai goge min hadda ya ɗauka an gama a banza nake fara sai da wuyu anti zai dawo ne a tashi dan Allah tashi har da tsugunnawa an san Hausawa sun ce gaskiya in ga kin hawo bayyana in ga tafkar mahaifiya ta ke tunda ke yayar mata ta ce daga ina zuwa ina na je can gidan kanwata wane to mun dan gaggaisa sai na ce kuma bari in zo in wuce Allah sarki tunda ke baki zo bana mu ba mu zo miki baki kin zo bana ba komai wata rana ai za ku zo gaskiya ne ni ma da ina so ni zan koma gida ne san abinki da bai samun aure lokaci ya canza shikenan a da kuma to shikenan godiya nake sai da godiya na gode a gaida in gida sai an jima wata ƙawata ai ba wani daɗin baki yanzu da zaki mu saboda haka ki kafata haka rana kika ce fa zaki kai ni gurin ogan kika zo kika ce wai kin zo kawai ki duba ni wai ƙawata me kike ce na baka na zuba na gaya miki zan zo in kake idan da bana son ki da karuwa nan ba zan zo in miki magana ba wallahi ke ƙawata ce ta amana dole idan na samu ke ma in miki hanyar da zaki samu haka dai zaki ce amma wai me yasa ni ce kawai kike nuna wa ganin oganki na da wahala amma ke idan kina son ganin shi ba kya jin wahala ba za ki gane ba ne wallahi ƙawata na jeran nan gurin shi wallahi ban same shi ba yaron shi na samu a gurin amma insha Allah zan ƙara koma in na same shi zan mai magana ki sai in zo mu yi duk abin da zamu in zo in dauke ki in kai ki gurin sa saboda yanzu ma wucewa na zo yi sai na ce bari in dan biyo in miki alkhairi kin san na san yana kike a gidan lakan nan ba wani dan samun kuɗin kashewa kike ba Allah ya sa ma kuɗin cefa ne yana baki sai ana yi ana dan biyowa kin san ina ji da ke wallahi to shikenan ai ke din ce kin kasa zuwa kika yi ba dole in bata rai ba ga wannan ko dan ba yawa kin san kai ƙawata ba kya gajiya to shikenan kin ga kin rufe baki na ai yanzu sai in jira kuma lokaci godiya nake Allah ƙara arziki sarki sannan ku dai ka kayan nan yanzu na je na an shi a gurin oga karbi hanya da kashi na saboda harkar san dole harkar sai a hankali kaga yanzu kayan nan wahala yake yi ina so ka kula da kayan nan sannan ban da ba da bashi idan kana ba da bashi a kayan nan ba za ka san abin da za ka tsinta ba oga ya ce in ja maka kunni ni ma yanzu na je na haɗu da wani ɗan akuya a kusa da shi to ya da muka kai gwarzo muka kai mari sannan ya bani kayan don haka ka kula da kayan nan kamar yadda ka san zaka kula da kanka ka kula da kayan nan banda ba da bashi sannan da munafukan yan unguwa ban baki labari ba
wani dan na zo samun ido na sayar na karya shi. Kamun daidai. Aikinka yana kyau. Duk wanda ya maka ka share min shi a hanya shine kawai. Ba malam Allah. Sannan kuma sarki ina so in gaya maka ka inga lura da sallah. Kar ka sa iya wannan abin da kake harkan nan ka ce ba za ka inga lura da sallah ba. Sallah ita ce komai a rayuwa. Duk iskancin mutum in dai zai rike sallah ko in dai zai rike addinin shi gam wallahi sai ka samu riba a rayuwarka. Ka inga wasa, kar ka daina wasa da sallah. Sai an ji ku. Nagode yarwa.